murna take yi sosai, fuskar ta ta yi nunawa har da hawaye don murna na ga suna ta zubowa. Amma ta wanda take so aurensa an daurawa, komai yayo farko zai karshe har ayo mantawa. Amma na sani wannan rana ba ku yin mantawa. Allahu ya samu ku albarka ango da amarya. Ahmed da tsango auren ku an daura, Nafisa ja ba amarya Allah saka muku albarka.